Turƙashi. Bayan fitar zazzafar sabuwar waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Fantami mai taken sharri kwaikwayo, girman Malan ya zube, kuma sannan ya ɓata sunan Shak Ali Isa Fantamin tare da dangana shi ga Fantsami. To masu sauraro dai a yanzu haka sai ku gyara zama tsab sannan ku ji irin al'amuran da ke faruwa a kafafen sada zumunta tun bayan fitar wannan zazzafar sabuwar waƙa wadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa babban malamin wato Shak Ali Isa Fantami kasancewa fitowa neman takara da yi a jihar ta Gombe. Wanda yanzu haka dai babu shakka wannan waka ta jawo cece kuce a kafafen sada zumunta kasancewar irin yadda mawakin Dauda Kahutu Rarara ya fitar da zafafan martani tare da tura sako zuwa ga Fantami a cikin wakar tasa. Wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas mawakin Dauda Kahutu Rarara ya faɗebo ruwan dafa kansa kasancewar irin yadda ya ci mutuncin Shak Ali Isa Fantami a cikin wakar tasa, wanda mun san cewa dai mutane da dama sun ji wannan waka, wasu kuma sam ko kaɗan har yanzu ba su ji wannan waka ba. To a yanzu haka dai masu raro sai ku gyara zaman tsab da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don jin mu ɗauke da zazzafan rahoton wanda muke tafa da shi, sannan ku kuma ji irin yadda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya rera sabuwar wakar tasa akan babban malamin wato Shak Ali Isa Fantamin. Amma kafin nan muna mai ƙara tunatar muku idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka na muryar Kano TV, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran waɗanda muke ɗauke da su ɗin da zarar mun ɗora. Wanda yanzu haka dai babu shakka masu sauraro za ku ji cewa tabbas siyasar Najeriya ta rufe wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ido, wanda hakan ya sa ya je ya tafka babban kuskure na waƙe babban malamin tare da cin mutuncinsa da kuma faɗin maganganu iri-iri a cikin waƙar tasa wacce bata kamata ba duk akan jam'iyyar ta APC, wanda hakan ya tabbatar da cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba fa ya ganin kan kowa da gashi tunda har ya waƙe Shak Ali Isa Fantami tare da bayyana cewa Malam yayi rawa kuma mutuncin Malam ya zube, wanda hakan ya tabbatar da masoyan malamin cewa tabbas Rarara fa ba zai iya ragawa kowa ba kasancewar irin yadda ya faɗi wasu maganganu akan babban malamin wato Shak Ali Isa Fantami. Tabbas masu sauraro in har ba jin wannan waka kuka yi ba to ba za ku taɓa fuskantar me ake bayyana muku ba dangane da wakar da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ɗin ya bayyana, wanda a yanzu haka dai mun san cewa mutane da dama sun ji wannan waka wasu kuma har yanzu ba su ji ba. Tabbas duk wanda bai ji wannan waka ba ya je ya ziyarci shafin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a TikTok ko a YouTube ko kuma a IG don ya ji wannan sabuwar waka. Sannan kuma idan har zaka iya jira mu kawo maka wannan sabuwar waka, muna mai ƙara tunatar maka kai dai kawai ka ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar danna mana subscribing da ƙararrawar, domin ta haka ne zaka dinga samun bidiyoyin namu kai tsaye da kuma sababbin labaran waɗanda zamu ke ci gaba da kawo maka da zarar mun dora, kuma ta haka ne zaka samu wannan zazzafar waka kai tsaye wacce zamu kawo da zarar mun saki. Tabbas babu shakka a yanzu haka masu sauraro dai za ku ji cewa abinda mawaki Dauda Kahutu Rarara din yayi a kafafen sada zumunta sam ko kaɗan bai kyauta ba, musamman ma na cin mutuncin wannan malami wato Shak Ali Isa Fantami tare da bayyana maganganu kala-kala a kansa dangane da irin yadda ya shigo siyasa kai tsaye, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas mawaki Dauda Kahutu Rarara ba fa zai taɓa goyon bayan wannan babban malami ba kasancewar irin yadda ya shiga siyasar. Da ana tunanin cewa mawaki Dauda Kahutu Rarara zai wake Shak Ali Isa Fantami ne tare da wakar soyayya, sai gashi ya ci mutuncinsa tare da faɗin maganganu iri-iri wanda babu kyau hakan a addinance. To masu sauraro dai idan har kuna jin daɗin cikakkun labaran da muke kawo muku da kuma irin yadda muke kawo muku bidiyoyi dangane da irin abubuwan da ke faruwa, muna mai ƙara tunatar muku ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar danna mana subscribing da ƙararrawa don samun ci gaban labarin kai tsaye, sannan ku kuma samu wasu sababbin labaran waɗanda za mu ke kawo muku da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kano TV. Mu da yanzu haka muke mai ƙara tunatar muku ku ci gaba da kasancewa da mu ɗin don ci gaba da samun labaran. Sannan kuma masu sauraro me za ku iya cewa dangane da wannan waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Shak Ali Isa Fantamin, kasancewar irin yadda wannan waƙa ta fara jawo cece kuce tsakanin masoyansa da kuma nasa masoyan a kafafen sada zumunta. Za mu so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon.
mun gode.